Shonin. Where to be? Ladies and gentlemen, you're welcome to 36. Alright, so right about now, it's your world. Got it here. This is the home of entertainment. Tonight, you guys will be thrilled with great soccer. Yes, so 36 is where it's happening. Sannan kuma ana shaida wa jama'a da cewa bayan an yi wasa ta tauri gobe ranar ruhewa akwai wasan tauri wadda za a yi ta cin kofi mai girma gwamna. Don haka masu kallo da saurare, muna shaida muku da cewa a yi haƙuri da irin abubuwan da aka gani da jami'an tsaro da kuma sun mai gudanar da waɗannan wasannin. Wannan igiyan da kuka ga an saka ba don an takura muku ne ba, an sa ne doka saboda ƙwallo kada ta je gare ku. Shi yasa kuka ga I'm
I'm not your one alone.